Mai sauraro kamar yadda wannan shirin fim na labari na yake ɗauke da wani darasi wadda yake matukan kayatar da al'umma gaba ɗaya. A gasken bayani wannan shirin fim na labari na fim ne wadda yake ɗauke da wasu abubuwan da ke faruwa a rayuwarmu na duniya a yanzu. Duba da a yanzu dai daga zarar in kana da shi kai ne mutum, kuma baka da shi ka zama to banza. A gasken bayani duba da yadda mutum ma yana da shi a yanzu amma ana tuggu a tattare da shi, kuma duk abubuwan da ake aikatawa zaka samu zai kasance da na kusa da kai ake aikatawa. A gasken bayani wannan shirin fim na labari na fim ne wanda kuma yake dauke da wannan abubuwan a cikin ta gaba daya. Duba da yadda dai wannan fitaccen darakta Aminu Saira yake kan ci gaba da bayyanawa, kuma yake kan nuna godiya da farin ciki, yace ba zai fasa ba kamar yadda masoya suke bashi haɗin kai da zarin ya daura ranar Friday. Dan haka mai sauraro yanzu za mu sake muku cikakkun rahotanni daga bakin Aminu Saira yadda yake kan ci gaba da bayyanawa da kuma nuna godiya da farin ciki. Dan haka mai sauraro in kuma wannan shine farkon ziyartar mu a wannan tashar namu mai albarka, dan Allah da musu da kusa da muku danna mana subscribe kana da alama karrawa. Duba da yadda wannan fitaccen darakta Aminu Saira yake kan ci gaba da bayyana wa 'yan kallo gaba daya, shi ma kuma dan adam ne, kuma shi ma kuma mai kuskure ne akwai da yaushe, amma kuma dai yana bukatan da cewa dukkan 'yan kallo daga zarar in ya burge ku kamar yadda kuke bashi haɗin kai, kuke nuni da cewa gaskiya abin ya burge ku, kamar yadda kuma in yi kuskure yana burin da cewa a bashi shawara ne, ba wai a nuna kyamatan wannan abun ko kuma a wannan kuskuren da yi ba. Dan sabila da shi ma kuma dan adam ne mai iya kuskure a koda yaushe, wanda dai baya kuskure mutum da ne, kuma kowa riga san shi fiyayyen halitta ne akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To duba da haka gaskiya babban darakta Aminu Saira ya yi matukin burge mutane yadda ya wallafa wannan magana a social media. To dan haka mai sauraro wannan shirin fim na labari na yanzu ma aka fara, kuma yanzu za ci gaba da fafatawa kamar yadda mutane suke jin daɗin wannan shirin fim na labari na. A gaskiya wannan shirin fim labari na ba iya kasar Najeriya kadai ake kallo ba, gujaje da dama ba inda wannan shirin fim na labari na wanda bai je ba. Duba da yadda ma ana wallafawa babu wani fitaccen fim da ya kai wannan shirin fim na labari na yanzu haka a masarautar Kano. To mai sauraro inda wannan shine farkon ziyartar mu, dan Allah da mu so da ku sai da muku danna mana subscribe kana da alamar karrawa kamar